akwai wata ƙasa da Shehu Ibrahim ya je a yankin Asiya din nan. Yana zuwa sai shugaban ƙasa ya ce, Shehu muna so kai mana addu'a, muna fama da matsalar wutan nefa. Ko da yaushe lalacewa take, ko da yaushe lalacewa, da an gyara ta lalace. Shehu Ibrahim ya ce ina ainihin injin da yake baku wutan yake. Suka ce yana wuri kaza. Shehu Ibrahim ya ce mu je. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana zuwa ya nufi injin. Shugaban ƙasa yana a'a baba ka dawo baba akwai hatsari. Ka dawo baba. Shehu Ibrahim ya nufi injin. Yana zuwa kawai Shehu Ibrahim ya rungumi transformer sai tatas wuta na tashi. Transformer ta haɗu da transformer. Transformer ta haɗu da transformer. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala sai wutan nefa fal. Shehu Ibrahim ya ce idan ka ga wutan nan ta mutu ko ta kyafa to sai dai in ni na mutu. Da numfashi na za ta rika aiki. Da numfashi na za ta rika aiki. Wutar bata ƙara lalacewa ba bata mutu ba sai da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wata rana shugaban